Maza maza ki zo ki kwashe wannan kayan fitsarinki daga nan. Munafakar Allah da Annabi. Muryar Ramatu uwar riƙon Husna ce ke tashi. Husna dai ta rasa mahaifiyarta shekara 2 da suka wuce. Bayan mutuwar ne mahaifinta Malam Haruna ya sake yin aure. Ya kawo mace mai suna Ramatu. Ramatu ta zo da 'yarta mai suna Hauwa'u. Yarinya mai shekara 1 da Husna. Amma ɗabi'arsu ta bambanta sosai. Hauwa'u ta sha faɗin cewa ta fi Husna kyau da wayo, don haka duk wani abu mai kyau ko daraja ita ce ta dace da ta same shi. Haka uwar kuma take goyuwa bayanta a duk abin da ta ce daidai ne. Ko da mahaifin Husna ya siyo masa abu su biyu, sai bayan uban ya tafi ta daka tsalle ta ce Allah dole ita sai an haɗa an bata shi. Shi dai mahaifin Husna baya ganin abin da ke faruwa. Kun san maza ba sa sanin abubuwa da yawa da ke faruwa a cikin gida, musamman yadda soyayyar sabuwar matar ta rufe idanunsa. Kuma ya kasance an yi katari da mata mai kissa da kisisina, saboda idan yana gida za ta dinga karrama Husna fiye da 'yarta ma. Idan ya fita ta ci gaba da zuba mata rashin mutunci, gashi kuma yana tafiya kasuwanci sai dare ya dawo. A wannan daren Hauwa'u ta yi fitsarin kwance. Tsakiyar dare Ramatu ta shigo ta gani sai ta janyo Husna ta saka ta cikin wannan fitsarin. Safiya na yi Ramatu ta tashi ta shiga ɗakin. Ta tsaya ta ja numfashi na ɗan lokaci. Sa'annan ta ce, "Ke mara mutunci, yanzu da girman ki kike fitsarin kwance?" Husna ta tashi a giggice tana ƙoƙarin magana. Ramatu ta daka mata tsawa. "Yanzu ke kunya ba kya ji? Yi ma shiru da bakinki." Ita dai Hauwa'u tana zaune tana ta aikin hararar Husna. "Yau dai na gaji da wannan fitsarin naki, don haka maza maza ki gaggauta ɗaukar wannan tabarmar. Ki je can kogin ruwan Bagaja, a can za ki wanke ta." Husna ta ɗora hannayenta a kai ta soma kuka. Ita tun da take tana jin ana labarin ruwan Bagaja, amma bata taɓa jin wanda ya tafi ba saboda nisan gurin. "Maza ki tashi na ce." Husna ta ɗauki tabarma ta ɗora ta kanta ta fita. Ta kama hanya ta yi ta tafiya tana tunanin inda za ta samu ruwan Bagaja. Ta jima tana tafiya sai can ta ji ƙarar gudun ruwa tun daga nesa. Ta ƙarasa da sauri. Ta zo gurin ruwan sai ta fara waƙa tana tambayar ruwan. "Ku ne ruwan Bagaja, Bagajan gayya aka aiko ni domin an ce wata ta yi fitsari in wanke da ruwan Bagaja." Sai suka ce, "Ayya, yarinya ki haƙuri, mu ba mu bane ruwan Bagaja. Ki ƙara gaba. Nan ruwan fura da nono ne. Amma idan za ki sha, za ki iya zauna ki sha." Sai ta ce, "A'a, na gode." Sai ta ƙarasa gaba. Tana ta tafiya can ta kuma haɗuwa da wasu ruwan. Sai ta kuma yi musu tambaya. "Ku ne ruwan Bagaja, Bagajan gayya aka aiko ni domin an ce wata ta yi fitsari in wanke da ruwan Bagaja." Sai suka ce, "Ayya yarinya, mun ba mun bane ruwan Bagaja, suna can gaba kaɗan. Nan ruwan tuwo ne da miyar kuka da man shanu." Aka ce, "Ko za ki ci ki zauna ki ci?" Ta ce, "Na gode." Sai ta ƙara gaba. A na uku ne da ta yi waƙar suka amsa da "Yarinya sannu da zuwa, lalle mu ne ruwan Bagaja." Husna ta yi hamdala ta duka za ta soma wanke tabarma. Sai ta ji ana magana, "Yarinya, yarinya." Ta juya cikin tsoro. Sai ta hango wata tsohuwa ƙarƙashin iccen tsamiya a zaune. Tsohuwar ta kuma magana ta ce, "Yarinya, zo ki taimake ni." Husna ta matsa kusa da tsohuwar, gabanta na faɗowa. Sai ta ji wani irin wari na tashi. Wani ƙaton gyambo ne da ke ƙafar tsohuwan ke wannan warin. Sai tsohuwar ta ce, "Yarinya, ki taimaka ki ɗebo min ruwan can, ki wanke min wannan gyambon. Na ji an ce ruwan suna maganin ciwon nan, amma gashi na kasa zuwa inda suke." Tausayin tsohuwar ya kama Husna. Ta ce, "Duk da cewa na gaji, zan taimake ki." "To tsohuwa, bar na je na ebo ruwan. Sannu kin ji?"
ta je ta ebo wannan ruwan ta zo ta zauna kusa da tsohuwa. Ta wanke mata gyamban nan sarai, sai gashi a nan take gyamban ya warke. Husna ta yi mamakin haka, sai tsohuwar ta ce mata, na gode yarinya, amma me yasa kika taimaki tsohuwar da baki sani ba? Sai Husna ta ce, mahaifiyata ta koya min cewa na darajanta tsoho a ko'ina, kuma na taimaki duk wanda ya nemi taimako, ba dole sai wanda na sani ba. Tsohuwar ta gyaɗa kai cikin gamsuwa ta ce, Husna, na daɗe ina kallon ki, ina ganin ƙoƙarinki, ina kuma ganin hawayenki tun lokacin da mahaifiyarki ta rasu. Yau Allah ya karɓi addu'arki. Husna ta yi mamakin yadda tsohuwa ta faɗi sunanta kai tsaye, kuma ta san labarin mahaifiyarta. Ta ce, ya aka yi kika san labarin mahaifiyata? Na san abubuwa da yawa, saboda ni ba mutum ba ce. Husna ta tsorata da jin haka, ta so ta gudu. Sai tsohuwar ta ce, a'a Husna, kar ki ji tsoro, ba zan taɓa cutar da ke ba. Kin ga wannan gyambon da kika wanke min, ba ciwo ne ba, kuma ba wai wannan ruwan ba ne ya yi magani. Shi dai warkewar wannan ciwon yana nuni ne da yadda zuciyarki take. Amma yanzu ga wannan ƙwan ki ɗau ɗaya daga ciki. Ta nuna mata wata tukunya da ke da ƙwai 2 a ciki, ɗaya babba ɗaya ƙarami. Sai Husna ta tuna da huɗubar mahaifiyarta game da ruwan ido da son abin duniya, sai ta ɗauki ƙaramin. Tsohuwar ta ce, to idan kika je gida ki shiga ɗaki kafin ki fasa wannan ƙwan. Ta yi godiya, ta je ta wanke tabarman. Tsohuwar ta same ta ta ce, runtse idanunki. Husna ta runtse idanunta kamar yadda tsohuwar ta umarce ta. Sai kawai ta ganta akan hanyar gidansu. Ta ji daɗi sosai, tana gode wa Allah. Ta kama hanyar gida. Husna ta dawo gida zuwa magariba. Ta shigo gidan, ta je ta ajiye ƙwayan a hannunta. Da ta shiga gidan, Ramatu ta dube ta rai a ɓace, saboda bata san za ta dawo lafiya ba. Saboda yadda ta ji ana labarin ruwan bagaja, amma ta kasa ce mata komai saboda mai gidan yana gida. Babban abin da ya ƙara bata mamaki shine yadda yarinyar bata nuna alamun gajiya ko kaɗan ba. Wataƙila ma ruwan ma ba su da wani nisa, ta faɗa a ranta. Ta shiga ɗakinta, ta rufe ƙofa sosai, ta zauna a tsakiyar ɗakinta, tana tunanin yadda tsohuwa ta ce ta yi da ƙwan. Ta ɗauki ƙwan, ta rufe idanunta, ta yi bismillah, sai ta fasa ƙwan. Abin da ya faru bayan ta fasa ƙwan baya lissafuwa, sai dai kwatance. Kayan zinari, azurfa, lu'u-lu'u da tufafi masu tsadar gaske da ma wasu abubuwan suka cika mata ɗaki. Ita kanta Husna sai da ta razana, saboda ko a mafarki bata taɓa ganin ire-iren waɗannan kayayyakin ba. Zinaran suka haska mata ɗaki, haske ta ko'ina. Hawaye suka fara sauka a fuskar Husna, amma ba hawaye na baƙin ciki ba ne, na murna ne, na godiya Allah. Ta faɗi tana sujada a ƙasa, tana kuka da godiya, tana yi wa Allah hamdala. Hawwa'u ta zo shiga ɗakin, sai ta hango wani irin haske ta ƙarƙashin ƙofar. Bata ko tsaya ta tantance ba, kawai sai ta tafi da gudu ta gaya wa mahaifiyarta cewa ga Husna can ta kunna wa ɗakin sa wuta. Ramatu na jin haka ta garzaya gurin mai gidan tana huci, ta ce ga Husna can ta ƙona ɗaki. Da sauri ya taso, shi tunanin shi kar da ‘yarsa ta cutu. Suka zo bakin ƙofar suna rigengento, amma Malam Haruna bai ga hayaƙi ko wani alamar gobara ba. Sai ya fara ƙwanƙwasa ƙofar yana kiran Husna, Husna. Ramatu ta kasa haƙuri ta ce, ki buɗe wannan ƙofar yanzu, kar ki janyo mana tashin hankali. Husna ta tashi daga sujada, ta share hawayenta, ta buɗe ƙofar. Ramatu ta shiga da sauri, sai ta tsaya cak, baki a buɗe. Idanuwanta suka yi ta yawo cikin ɗakin, daga zinari zuwa ga tufafi zuwa ga kayan ado. Allahu Akbar, Malam Haruna ya faɗa a hankali. Me nake shirin gani haka? Wannan duka, ina kika samu waɗannan duka? Ita ko Hawwa'u har ta so hango abubuwan da suka yi mata. Ta ce, mama, mama, duba, duba, can zinari, zinarin can. Husna ta gaya masu duk labarin abin da ya faru. Tafiyar ta, wahalar hanya, haɗuwa da tsohuwa a rafi,
wankin gyambo, ƙwan kaza 2, zaɓin da ta yi. Ran Malam Haruna ya ɓace game da aiken da aka yi wa 'yar shi har ruwan bagaja. Amma Ramatu ta shawo kan shi cikin kissa da kisisina. Ta ce ba gashi yanzu ta samo mana dukiya ba? Har ya dawo yana hamdala da wannan dukiyar. A cikin labarin da Husna ta basu, abin da suka fi riƙewa shine ruwan bagaja, tsohuwa, ƙwan kaza, dukiya. Da dare yayi, Ramatu ta kira 'yarta ta zaunar da ita ta ce, "Kina ji na?" Uwar ta ce, "Kin ga yadda wannan mahaukaciya ta tafi ruwan bagaja ta samo dukiya? Haka nake son ke ma ki samo mana. Kin fita wayo, kin fita kyau. Don haka na san duk abin da ta samu za ki iya samun fiye da haka." Hauwa'u ta yi murmushi ta ce, "Eh mama, na san da haka. To, gobe da safe kafin kowa ya tashi, ki tashi ki tafi ruwan bagaja, ki samo mana dukiya." "Aiko tun da safe zan tashi," in ji Hauwa'u. Kafin gari ya waye, Hauwa'u ta fita da tabarma tana ta murna za ta je ta samo arziki. Tana tafiya cikin takama kamar wadda za ta je ta ɗebo dukiya. Da ta kai rafi na farko, ta tambaye ko su ne ruwan bagaja. Sai kogin ya ce a'a, shi kogin fura da nono ne. La, har da fura da nono? Amma shi ne wannan banzar yarinyar ba ta ko gaya man ba don baƙin ciki. Ta zauna ta sha, ta ƙara gaba. A can kuma ta kuma haɗuwa da kogin tuwo da man shanu. Shi ma ta zauna ta danƙara. A na uku ne ta samu kogin ruwan bagaja. Tana jin cewa su ne ruwan bagaja. Kawai ta samu guri ta zauna. Sai ta ji muryar tsohuwa na faɗin, "Yarinya, yarinya za ki iya taimaka min?" Hauwa'u ta juya ta hango tsohuwa ƙarƙashin iccen tsamiya. Ta dube ta sama da ƙasa. Ta mirge na baki ta ce, "To, ina jin ke ce tsohuwar da ke ba da dukiya ko? Lallai jinki ya fi ganinki." Ta matsa kusa da tsohuwa sai ta ji warin wannan gyambon. Aiko Hauwa'u ta daka tsalle ta tofar da yawu ta toshe hanci ta ce, "Ke tsohuwa, wannan irin wari haka fa?" Sai tsohuwar ta sake magana cikin hankali, "Yarinya, gyambon nan na yi min zafi sosai, ko za ki iya wanke min shi da ruwan bagaja?" Hauwa'u ta dafi kirji ta ce, "Iye, wankewa? Ni? Ki gani, ki ga rigata, ki ga hannuwana? Ni ba baiwar gida ba ce, ko a gida bana aiki. Ba zan iya taɓa jikinki har ma in taɓa wannan ciwon." Kai tsaye ta faɗa wa tsohuwa haka. Amma tsohuwa bata ko ɓata ranta ba. A cikin zuciyarta ta ce, "Ai dama yadda gyambon nan yake, haka kike." Tsohuwa ta dube ta cikin natsuwa. Ta ce, "Hauwa'u, ga ƙwai 2 can cikin tukunya, ki zaɓi ɗaya." Hauwa'u ta ce, "To, har da cankan suna ma kike yi? To, lalle na ji tsohuwa yau da karambani haka. To, kin canka daidai." Sai Hauwa'u ta kuma ce mata, "Zancen da ya kamata ki yi min tun ɗazu kenan, ba wani ba." Hauwa'u ta duba sosai ta ga ƙwan 2, babba da ƙarami. Bata ko tsaya wata ba, ta zura hannu tana faɗin, "Yo, babban zan ɗauka mana." Ta yi tunanin ai tun da wancan ta ɗau ƙarami ta sami irin wannan dukiyar. To idan babba ne ai sai ta ninninka dukiyar Husna ko? Ta ɗauka ko godiya babu ballantana sallama. Tsohuwar ta kira ta ta ce, "Ki zo na rage maki hanya." Ta murguɗa wa tsohuwa baki ta ce, "Wadda ko tafiyar kirki ba ta iya yi, amma dai gaskiya da karambani kike." Ita dai tsohuwa gyaɗa kai kawai ta yi. Hauwa'u ta juya ta yi ta tafiyar ta da sauri tana yi tana gudu. Aiko dare ya riske ta kan hanya. Tana ta jin kukan waɗansu abubuwan da bata san ko menene ba. Tsoro ya kama ta, ta fara kuka tana kiran mamanta. A can gida hankalin Ramatu ya tashi har bayan isha'i. 'Yarta bata dawo ba, kuma ba damar ta faɗa wa kowa yadda aka yi. Ta yi ta kai da komowa ita kaɗai a cikin ɗaki. Ta fara tunanin ko dai na je na gaya wa mai gidan nan ne. Wani bayani zan yi tunda yanzu gashi can gurin ɗiyar shi mai arziki. Kai, kuma asiri na zai tono. Wannan 'yar ta yi ta dawo, mu ma mu bashi mamaki. Idan muka samu dukiya me zai zaunar da ni a cikin gidan nan? Mama, na samu babban ƙwai. Muryar 'yarta ta ji tana faɗa tun a bakin ƙofa. Ramatu ta fita ta tarye ta.
tana haɗuwa da ‘yarta ta ganta a hargitse alamun ta galabaita. Hawwa'u ta faɗi jikin mahaifiyarta a gajiye. Da ta yadda ƙwan, uwarsu ta yi sauri ta tallabo ta suka shiga ɗaki. Allah ya kiyaye, ki shigo na rufe ƙofa, mu ma mu samu dukiyarmu. Suka shiga, suka rufe ƙofa sosai, suka rufe taga, suka zauna a tsakiyar ɗaki. Ramatu ta karɓi ƙwan daga hannun Hawwa'u, ta dubi ƙwan, gashi har walƙiya yake yi, ta faɗa tana washe baki. Ta daddage ta buga ƙwan ƙasa, ya fashe nan da nan ko ina ya cika da abin mamaki. Maimakon zinari, tufafi da sauran kayayyaki, sai dorina masu kauri da kunamu manya-manya da zuma suka fara zagaye su. Ramatu ta fara zagin ‘yarta tana faɗin, wace irin annoba kika kawo mana haka? Aiko kafin ta ƙara magana sai suka ji saukar bulala ta ko'ina. Wayyo, wayyo, wayyo! Shi ne ƙaran da suke iya yi. Dorina na aikinta, zuma na yi, haka ma kunamu na yi. Gashi sun kulle ƙofa da taga. Hawwa'u tana faɗin, mama, kin cuce ni, duk laifinki ne. Bam, bam, bam! Suke nufi ƙofa suna bugawa, suna ihun ceto. Da suka ga ba sarki sai Allah. Husna da mahaifinta suka ji ƙarar dukan ƙofa daga ɗakin Ramatu. Suka fito da sauri suna zuwa. Malam Haruna ya shuri ƙofar da ƙarfi ta ɓalle suka shiga. Suna shiga ko ina yayi tsit kamar ba a yi komai ba. Sai dai Hawwa'u suka fara gani a some ba ta numfashi. Ita ma Ramatu duk kayan jikinta sun yayyage. Gashin kanta ya hargitse kamar wata sabuwar mahaukaciya. Ramatu ta zube gaban Husna da mahaifinta a galabaice, tana roƙon gafarar su, abin da bata taɓa yi ba a rayuwarta. Da kanta ta yi ta zayyano irin halin da take sa Husna a ciki, yadda take kyararta, take fiffita ‘yarta, take sa ta aikin da ya kamata da ita da Hawwa'u su yi, da yadda take hana mata abinci ma wani lokacin. Ran Haruna ya ɓace sosai, ya yi mamakin ta yadda ‘yar shi ba ta taɓa gaya masa ba. Hasali ma Ramatu ce mai kawo ƙarar Husna a kan ƙarya. Ta ba shi labarin abin da ya jefa su cikin wannan halin. Tausayinta ya kama Husna, shi kuma Haruna ko a jikin shi ya ce to lalle za ki bar gidan nan makira. Husna ta riƙe mahaifinta tana ba shi haƙuri. Cikin rawar murya da kunyar halin da take ciki, Ramatu ta ce, na ɗau zunubi da dama, tsawon lokaci na cutar da ke, na ɓata ki, na yi miki ƙarya, na azabtar da ke ba tare da wani dalilin ba. Gashi yau na haɗu da sakamako. Ramatu da Hauwa sun yi jinya matuƙa. Lokacin jinyar su ne ɗan sarkin garin ya ji labarin kirkin Husna. Ya sa sarki da kansa wato uban shi ya zo ya nema masa auren Husna. Aka ɗaura mata aure da ɗan sarki. Rayuwa ta zama sabuwa a gare ta. A yanzu dai dukiyar da Husna take da shi baya ma gabanta saboda yadda ta samu tarairaya a cikin fada. Ta bar wa ubanta dukkan dukiyarta sai kayan ado ne kawai ta ɗauka. Jinjina mai yawa a gare ku masoyana, ina ganin ƙoƙarinku, comment ɗinku da likes ɗinku, na gode. Idan wannan ne karanku na farko a tashata, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe domin samun labarai na gaba. Don Allah a ci gaba da yi man likes da comment. Na gode.